Pi network shekaru muka yi mana mining nasa, Sidra shekaru muka yi mana nasa domin ya fi karfin shekara. So wannan sabon wallet din da mutum tsarin da suka bari shine sun ce ba bukatar sai mun jin wannan lokacin muna mining din coins din da har za mu tara shi sannan a zo a yi meta mainnet a KYC ai sun ce su suna da coins din already a da suka dauko project din an riga da an yi mining coins din kawai raba mana shi zasu abin da suke bukata ka zama member na su kai participate kawai member suke bukata participant suke bukata wanda su participate a cikin project din sai su fusara musu wannan token din already su sun mining din sa yana nan albi so kaga wannan dama ce wannan wanda za a yi project a yi faka a je a kwashe kowa ya samu abin da ya samu so gaskiya ina ganin cewa wanda ya samu ya yi jisa na wannan wallet din ba so ya kamata ka je ka risa domin da ka risa zaka jare za su tura ma yawan wanda suke bawo wa duk mutum da sannan kuma idan ka je kai tax wanda suke samu social media nasu su ma za su kara maka domin kowanne tax idan kai za su kara maka sannan kuma idan ka gayyaci wani kai referral shi ma za su kara maka abin da suke bukata kenan domin ka mallaki token nasu non a ce kullun sai ka dinga shiga kai mining wanda bai jama kwanaki so ba sa bukata wannan abin da kake bukata yanzu ka samu link din zan samu link a comment section sai ka bi shi ka je kai risa bayan ka risa ka je kai wannan tax din ka jira lokacin da za a shiga mainnet ai listen kowa ya ga abin da suka bashi yau da pricing course ya kama ba bata lokaci suka zo yi ba so wannan shine